Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Qwara Tech. Yau bidiyon da nazo da shi zan nuna muku yadda ake shiga cikin application idan an kulle shi. So wannan bidiyon yana da amfani sosai idan kana so zaka shiga wani application na wani budurwarka, saurayinki ko kuma wata kanwaka, so zaka yi amfani da wannan bidiyon da zan yi yau wajen shiga cikin application din ba tare da kuma ka lalata wa mutum setting shi ba. So a baya na taɓa yin shigen wannan bidiyon to amma saboda muhimmancin shi na gyara shi na zo na yi wani samfuri daban. To kuma bidiyon da za mu yi a gaba zan yi kuma yanda kai kuma za ka yi ba za a iya shiga naka ba. Ina fata kun gane, tunda dama muna nuna cuta ne kuma muna nuna magani. Misali yanzu idan za ka shiga WhatsApp, kun ga an kulle WhatsApp din, sai na sa pattern sannan zan iya shiga WhatsApp din. Haka idan zan shiga wajen kira, shi ma an kulle shi, sai na sa zan shiga. Haka wajen contact, shi ma sai na sa zan shiga. So wannan duka an kukkulle su, kuma akwai yanda ake yi a shiga cikin wannan application din duka waɗannan ba tare da ka san me pattern din ba. So idan ba ku yi subscribing channel din ba ku yi subscribing, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyoyin mu masu amfani irin waɗannan su wuce ku, ta yanda da zarar mun sa su za ku same su. To yanda ake yi shine idan ka karɓi wayan mutum kana so zaka shiga wani application kaga ya samu kulli, kai tsaye tafi wajen setting. So idan ka je setting sai ka je bangaren app and notification. So abinda zaka yi shine sai ka duba kaga yana da wani application wanda yake na kulle application a cikin application ɗinsa na wayarsa ko kuma a cikin application ɗinta na wayarta. To idan ka duba yanzu kun ga ai ni da yake kun ga gwaji ne ga application ɗin nan daga sama. To idan baka gan shi daga sama ba sai ka taba see all apps. In ka shiga see all apps sai ka ringa duba a hankali sai ka ga application din da yake da alaka da mukulli. Kun ga anan akwai application masu mukulli guda biyu a wayata. To kowanne ka shiga tunda baka san wanne ne aka yi amfani da shi wajen kulle wannan ba. So misali na shiga na farko sai kai pause to stop. Kun gani ko? Sai ka danna okay, sai kai baya. Shi ma na bin nan sai ka shiga sai kai pause to stop. Tunda baka san wanne ne aka amfani da shi ba. To yanzu wayannan application guda biyu na kulle wannan, ko ma wanne ne zaka iya shiga cikin duk wani abu da kake so ka shiga. Misali yanzu zan shiga wajen kira, ba za a tambaye ni pin ba, pattern ko pin ba. Sannan zan shiga WhatsApp din da na shiga dazu, kun ga ya shiga lafiya lau. Sannan zan shiga duk wani waje contact, so kun ga shi ma ya shiga lafiya lau. So ka lalata shi. To amma setting nashi yana nan. Ya zaka dawo da setting? Sai ka shiga cikin wayar, sai ka je ka nemo wannan applications din, ka gan su nan da zarar ka shiga cikin su to settings ya dawo. Ina fata kun gane. Shi ma wancan din da aka kulle sai ka zo ka shiga cikin shi, kun gane. So wannan shine inda ake shiga cikin application ko da baka san pin din shi ko pattern din shi ba, idan an kulle wani application na waya da shi. So ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma idan kana da wata tambaya ko wani ƙarin bayani ko na abu gane ba, ku yi min magana a ɓangaren comment. Insha Allah zan ba ku amsa cikin gaggawa. Sai an jima, mun gode.